Kai mai buri da wando. Waka. Hege dan gidan maman Iyabo. Ka ji ƙato. Rana fa ta dalle. Like Cele. Sis fine, yeah. Oh my baby, kill me, die. It's like good to be. I beg, collect hugging. Why you hide like this now? Me, I just dey waka from this street. I no dey go anywhere. Let's go waka from here. Why you dey go like this? I no dey go anywhere. I just dey stroll, babe, by your side. No, how you dey be now? What you saw? Bro, you know, wait, they stay for around this area. I this area dey now like. As in this corner like this. And a fresh girl you be, oh, see the way you just fine. Fine, I better stop this thing, Joe. Big money, fine, money looks good on you, Joe. Which money? I see money, I beg. Still you can't do that. See why I need. I dey be now. Sha, they hurry to go collect something, Sha. No get time much like yeah, that. me I just come there. I see my don't need check the area. See as our area nice, Abi. Boy. Sha, no worry, we'll see later. No. We'll be now. Hey, kwado da gilas. Kai, sauri mana. Sauri kai sauri. Kai mai buri da wando. Da gilas. Kai wani buɗe baki kai sai ka ce hannu? Dunwani. Kuna talausi ya yi yawa giri nan. Alƙur'an nake gaya maku, ne fa idan na samu kuɗi, he na mai dukan latti. Allah sai kin mata bulala lezi. Alƙur'an, man da mutunci fa na samu kuɗi kana gani na. Alƙur'an, kai ni fa ba ruwana halak ne ko haram Alƙur'an ce zan. Da an ta yasa zan yi. Da sun zama halak. Ba shi le baba. Babu kyau sai si haram. Musulunci yana si haram. Ki samu abun da kika samu dan kirimi ma ya ise ki. Amma ba ka san talaucin nan yayi yawa fa. Ba a gane halak da haram fa. Amma mu ma ba su ki talaucin nan ko dan kirimi ne muka san samu haram. Zan dan dana. Kai kai mutumi na. Za ka dan cika nan ko? Zai mu dan dana zi. Ai he kenan to. Wallahi. Ai ya wahala Alƙur'an. Allah. Ai. Allah tiri ne. Alƙur'an naira haibiyar zan ɗauka in baka naira biyar. Sai ki ban kin ga mun yi kaman miki da talaka ne nan. Wa ya fara ganin kuɗin? Mutum ki fara gani wani ne ta fara sufa ta sabke si. Alƙur'an ba zan baka. Wallahi kariya ne. Alƙur'an. Menene? Kudina ne. Kuɗin ka ne? Kudina ne ya waɗi. Ka ji ɗan hegiya? Sai kin munafika ba ki tashi sai a kudin ki bane sai da kin ga ya doka. Ɗan hegiya. Mo kuɗin ka. Ware. Hai, nga samu gare.